rawa. To na daina. Yawwa. Ni fa tun ɗazu fa nake so in kira malam liman fa ina so in mai wata tambaya. Ka ba shiriri ta za ka mai ba. Bara na kira shi. Salamu alaikum. Yawwa. Nace ina magana da malam liman. Kana da magana da shi. Dan Allah ina da tambaya. Yawwa nace da Allah da karfe nawa ake daina sahur? Karfe 5:10. Yawwa malam liman nace me zai hana a dinga bari har karfe 6 ta yi sannan a daina? Wurin banza ta wurin mutum. Okay. Za mu ce mu kwazi ku aure wurin banza ta wurin mutum. Baby kin ji me yake faɗa mu? Sai shi yasa baby nake ce maka ka turo baby ayi maganar aure amma an fara gaya ma magana a kai. Sai ka sa in ji kunya. Ba ai laifin ba ko zaki ban sadaki ba shi.